الله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يوم مسلمي إنا من أجسون الدين المسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يوم يازم رمضان بيار قواتا حكري نعم biyar ga watan azumi hijiran manzon Allah shekara 1442 wanda ya daidai da na 17 ga watan hudu miladiya shekara 2021 muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake nuna mana wannan yammaci mai albarka ina addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara sanya albarka cikin wannan addu'a ta mu idan ba ku manta ba kun san inda muka kwana jiya haka ne na'am ina muka kwana annabi Musa alaihi salam ya je ina ya je makaranta na'am idan annabin Allah zai je makaranta wa ya rage kuma baya ba zai je makaranta ba ya nuna kowa ya koma makaranta ilimi garkuwan wa dan adam saboda haka dan adam in ba ilimi sai zama ba shi da bambanci da dabba ilimi yana da muhimmanci yanzu annabi Musa alaihi salam Allah ya ce je karo ilimi yanzu ya gamu da malamin sa malamin kuma yana da sharadi karatu ba tambaya to annabi Musa ya ga wasu karatun da hankalin sa ya tashi ai irin fahimtar sa irin irin da tamu duk wanda ya ga irin wannan kuma ya karanta hadisin manzon Allah da yace man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adhafu iman zai shiru na ba zai shiru ba a shari'a irin namu in kaga ana cikin ruwa za a yi barna zaka bari na in kaga an kama rai za a kashe ba ma karami ba ko babba ko ma wanda ba musulmi bane ba ka yi shiru to annabi Musa bai shiru ba to tafiyan ta kai su annabi Musa ya ce to tambayar da zan ma yanzu ita ce ta karshe in na sake wata tambayar to wannan karatun a tsaye da ita haka kenan na fadi jarabawan kasa tambayar inda aka ce kar in yi tambaya to Allah rahma ina za mu tashi qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra to sai me faru fantalaqa hatta idha ata ahal qaryati nistadama ahalaha sayaya fa سيا يا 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 سيا an yi daya na yi kuskure an yi biyu na yi kuskure now to yanzu in an yi na uku kar ka kara sake zama tare da dama laifi in mutum yayi na daya ana yafe mishi in yayi na biyu ana yafe mishi in yayi na uku ya zama mai ganganci
to yanzu annabi Musa yace ba zai tambaya ba malamin kuma ya san da wannan sharri kuma yace in ya saki tambaya karatu ta tsaya haka karatu ya tsaya to fantalaka hatta idza ataya ahla qaryati istaqama ahlaha fa abaw yudhayifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqama sai sun kama hanya sun shigo wani kauye wani alqarya suna shigo wannan gari duk inda suka nemi masauki sai aka hana su in sun zo wannan mai gida muna neman masauki a ce ba mu da masauki kuma ba irin wannan lokaci bane balantana a ce kaje hotel kaje lodge annabi Musa ya ga yanzu ba a sauke su anan ba nan ma ba a sauke su ba in sun nemi ruwa a ba su sha a hana su an kiya ba su liyafa irin na saukan baki to kuma sai hadir sai ya ga wani abu a garin ya faru me ya faru فوجد فيها جداراً يريد أن يقض فأقام فسيح النبي موسى يتعلم شبه ألا لو شئت لاتخذت أيها تو أنا تكين تفيا تكين غرين أهنا سوما سوكي سيغا واني كتنغا واني وول واني جيني يريد أن ينقض فأقام وانن جيني هنا دبدا يفادي yayi doro katanga ne na wajen su mutane amma gashi yana so ya fado fa aqamahu sai shi hadir sai je daga wannan katangan ba tare da an sake sabon gini ba saboda mu'jiza yana tallafewa kawai sai gini ya koma ya tsaya cik ba tare da an sake zuba wani foundation ko sabon gini ba a ginin da yake so ya fadi ne daga shi sai tsaya ba su ruwa sun sha ba kuma ga wani aiki ya yi wa mutanen garin sai ya wata tambaya da dabara sai ya ce mishi me ya ce akar makalla kaga ko mutanen garin nan sun hana mu abinci mutanen garin nan sun hana mu masauki wannan aiki da kai babban aiki ne laushita lattakasta alaihi ajara ai da kaga dama da an biya ka sakamakon wannan aiki da kai da ka karbi lada tambaya ce ko ba tambaya ba tambaya ce yana yin wannan magana sai malam yace me sai malam yace to shikenan karatu ya kare sin waura ta kuri an zo karshen sura qala hadha firaqu baini wa baini wannan shine karshen karatu karshen rabuwa tsakanina da kai tunda ka ce ba za ka sake tambaya ba kuma kai to karatu ya kare amma me ya faru to bari in fassara ma karatun da ya faru a baya wanda da kai hakuri mun yi ta tafiya da ka sha karatu mai yawa amma tunda iya karatun ka kenan nan ya tsaya iya hakurinka to sa'unabbi'uka bitawili ma lam tastati alaihi sabra da sanuran labarta maka in fassara maka fassaran abinda ka kasa yin hakuri a baya mun hau jirgi kaga abinda nayi a jirgi na kasara jirgi to bari ka ji dalili na me ya fassara sa amma sabila to bakalat li wasajiya ya'maluna bil bahri fa'aradtu saboda me yace amma safinatu amma kaga wancan jirgin da muka hawo fa kana li masaki jirgi ne na miskinai talakawa ana fito da shi a bakin kogi ai gare nan muna da kogi ko ga ruwa kusa da mu akwai jirage da suke hayin zuwa hayin gada a lokacin da ba a yi gada ba da in motoci sun zo sai sun yi layi motoci a wannan bari a wannan bangaren hayin gada kuma wurin mubi wasu motoci suna tsaye sai dai a zo da feri a ɗauki motocin a hayar da su can kuma a hayo da wasu a dawo da suna
kafin Obasanjo ya zo ya mana wannan gada. Ba zuwan Obasanjo na wannan na karshe ba, zuwansa na farko 1976 aka yi wannan gada na Jimeta da kuma na Numan. Cikin kuwa ya san lokacin, wanda ya san lokacin ya daga hannu. Ah, kai kuwa ka zama dattijo da ba. Ah, wannan kuma wannan dama ya yi mu ne. Ah, ga wannan kuma. To mu an yi lokacin muna primary. An samu kawai mutum biyar a masallaci suka san lokacin da aka yi wannan gada a 1976. 1976 zuwa yau shekara nawa? Shekara 45. Lokacin Obasanjo yana shugaban kasa. An yi murtala haka ne? 46 ma, kaji har 46. Lokacin Hammana yana yana. To kaji shi Hamma Usman yayi aiki a kamfanin ma. A gaishe ka baba. To saboda haka irin wannan jiragen da ke daukan mutane suna haida mutane sai waɗansu tarkawa suka haɗa kansu. Kuma daga nan zuwa Kamaru cikin irin wannan jirgi ake tafiya. A ɗebi kaya a kai Kamaru Garwa, ba mu da nisa da Garwa. Daga nan yanzu in ka hau moto ba za ka yi awa ɗaya ba mai kyau sai ka ga ka shiga Kamaru. Saboda haka jiragen nan ke daukan mutane su kai su dauko kaya, sai talakawa suka haɗa kai suka sai jirginsu. In an yi haya an yi fito sai a samu kuɗi kuma a raba. To a sai akwai wani mugun sarki gabansu kaɗan. In an wuce jirgin ya wuce gaba kaɗan akwai sarkin da ya sa fadawa suna lura da duk wani jirgi da ya zo mai kyau sai a kwace sai a kawo mai martaba sarki. To shi ko Hadir don tausayawa waɗannan talakawan sai aka yi illa wa jirgin, sai ya ɗauki gatari sai ya sari jirgin ta yadda in wannan fadawan sun ga jirgin sai a ce a'a ba irin wannan sarki yake so ba. Daga nan sai jirgin talakawa ya wuce. Nan talakawa sun sha ko ba su sha ba? An taimake su ko ba a taimake su ba? Da an bar jirgin lafiya lau za a kwace ko ba za a kwace ba? Shin Annabi Musa ya san da wannan? Iliminsa bai kai haka ba. Saboda haka Hadir kuma Allah ya sanar da shi abinda zai faru. Shi yasa ya ce wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Kuma gabar da wayannan garin da kake gani inda muka hau jirgi akwai wani mai mulki. Malaman tafsiri suka ce sunan shi Haddadu. Saboda haka yana da tsanani, yana cutar da ainihin wato mutane. Don haka sai Hadir ya yi wa jirgin illa ta yadda in ya ga jirgin ba zai kwace wa talakawa jirginsu ba. Saboda haka wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Sai me? Wa alqulahu fakana bawahu mu'minaini. Sai yaya? Kun ga wannan illa da aka yi wa jirgin akwai hikima ko babu? Akwai hikima. Hikiman shine don a tsirar da kayan talakawa, don kada wani mai mulki ya kwace musu ba bisa haki ba. Shi yasa duk wanda Allah ya bashi jagoranci to yayi kokari ya tsare dukiyar al'umma, yayi musu abin da ya kamata, kada ya ci amanar su. Kudin da za a sha ruwa kar ka ɗebe shi. Kudin da za a sayi magani kar ka ɗebe shi. Rashin kishin ƙasa ke sa wasu su yi haka. To bayan an gama da wannan jirgin, to abin da ya faru jiya kuma kun ga ya kama wani yaro ƙarami matashi ya sare kansa. Wa ammal gulamu, amma wannan saurayin, wannan matashin da ko balaga bai yi ba, fa kana abuwahu mu'minaini, iyayensa mu'minaini, masu imani. Kuma Allah ya sanya musu ƙaunar ɗan nasu. Sannan yaron kuma kafiri ne, har a jikin ƙashinsa da jininsa Allah ya rubuta yaro ne da ba zai imani ba har abada. Kuma irin ƙaunar da iyayen ke mishi zai sa
dalilin yaron ya mai da iyayensa kafirai to gonda a kashe shi iyayensu tsira da imani shin kashe wannan yaro akwai hikima ko babu dalilin kashe shi iyaye sun tsira ko ba su tsira ba wa ammal gulamu fa kana abwa Allah ya ce fa kashina an yurhiqahuma tughyana wa kufra hadar ke nuna wa annabi Musa sai muka ji tsoron idan iyayen yaran nan suka rayu tare da yaron yaron zai zama sanadiyar mai da su kafirci su koma suna yi wa Allah dagawa su koma suna saba wa Allah bayan sun kasance masu imani sannan kuma akwai abin da Allah zai musu faradna ay yubdilahuma aw yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqrab ruhuma kuma sai muka yi nufi domin abinda muka yi nan yasa Allah madaukakin sarki ya canja musu dan da yafi shi alheri su rasa wannan dan saboda kafiri ne amma an ruwaito cewa matan lokacin kuma tana da ciki bayan da aka kashe wannan dan kuma sai Allah ya canja musu sai matan ta haihu ko san me ta haifa ya mace bayan an haifi dan namiji da yana miye mai da iyayen kafirai sai Allah ya canja musu da ya mace malamai suka ce wannan yar sai ta girma sai ta yi aure da ta tashi haihuwa sai ta haifi annabin Allah Allah ya canja musu ko bai canja ba ko kuma ta haifi wani salihin bawa duk zai dauka shi yasa in kana neman haihuwa ka nemi da mai albarka ko ya mace ce ko namiji in Allah ya baka ka ce Allah ka bani da abin haihuwa na kwarai so da yawa Allah zai baka wani dan ya zama sanadiyan tashin hankalin rayuwarka ko ma sanadiyan mutuwarka a kasan nan an yi dan da ya dauki wuka a nan Najeriya ya yanka ubansa ya yanka uwarsa ya yanka kanninsa kusan guda biyu wani dan na kanninsa ya bi shi zai yanka shi sai yaron ya shiga daki bayan gida ya kulle a nan Najeriya aka yi amma jihar Kano ko jihar Jigawa ban manta ba a Kano ne ko kuma dan nan suwa suka haife shi iyayen kenan so da yawa shi yasa Allah ke mana togaciya ku mai da hankali da ƴaƴanku ku ba su tarbiya ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa amladikum aduwwan lakum fahadharuhum ya ku masu imani inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahadharuhum lalle cikin wasu daga cikin shashin ƴaƴanku da matanku akwai abokanan gabanku ku mai da hankali da su انما اموالكم واولادكم للي انما ابي سني كوي اموالكم واولادكم فتنه ايانكو da matanku fitina ce gare ku dube da kake safiya ba ka da direba a gida sai ka kai shi makaranta ka ciyar da shi ka ciyar da mahaifiyarsa kai iya zuwansa duniya wanda bayan Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce shi kadai za a bauta mishi bayan shi ba wanda Allah ya ce a kyautata kamar iyaye wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya iyaye fa wa bil walidaini ihsana bayan bautawa Allah shi kadai sai kuma iyaye a kyautata musu ji Allah wanda ya zama sanadiyan zuwanka duniya Allah ya ce in ma baka kyautata mishi ba ba ruwan Allah da kai in kana neman aljanna Allah ya baka aljanna sai ka bi iyayenka amma a ce kai zaka cire wuka ka soki ubanka ka kashe shi ka dauki sanda ka buge uwarka kai ma ko kai tanadin abin da zai same ka wani bawan Allah ya ce ya fito ya ga wane ne yafi shakiyanci a duniya shaki marashin arziki da yazo wucewa
sai ga wani tsoho an daura mishi igiya a kugu irin yadda yara suke wasa cikin watan azumi dan duku nuno kun san dan duku nuno ko sai an baka da ni da gidan mu ku banni in dauka haka ne yanzu na ga ba irin wannan wasa a daura wa yaro igiya a baya na dan duku nuno yana yawo ana kuma dan basu sadaka ko ana tsoho da gemu baban su alasan saboda haka wayannan wasu wasanni ne da ake a kasan Hausa lokacin azumi to wannan yana so ya ga wai wane ne yafi zama dan ta'adda sai ya ga wani tsoho ya kai shekara 70 zuwa 80 dansa kuma bai wuce shekara 10 ba ya daura mishi igiya yana dan duku nuno da ubansa a sai ba ma dan duku nuno yake ba uban a sahara akwai wani rijiya tsoho rijiya mai zurfi guga da ake jan ruwan da ake sa doki ko a sa saniya ko a sa shanu su rika jan ruwa da gudu suna tafiya don a jawo ruwa daga rijiya to shi ubansa ne yake wannan aikin sai a zura guga a rijiya sai ya tsala uban bulala yake to sai ya yi gaba sai uban yana gudu sai ya jawo masa ruwa sai wannan bawan Allah ya tsaya ya kalle shi sai ce yaro Allah waje ranka yanzu wannan tsoho kake yi wa irin wannan aiki yace malam ba ruwanka bari ma ka sani ubana ne shi ya haife ni yace to Allah ya tsine maka albarka yace a'a shi zaka tsine wa yanda kaga nake mishi haka yayi wa ubansa kama ta dinu tudan yace abinda nake mishi nan haka yayi wa mahaifinsa na tashi na gani yana yi shi wa don me ba za mu mishi ba yace to kai fa yace ni ma ina jarantawa saboda haka Allah ka tsare mu duk wanda ya walakanta iyayensa ya ci zarafin iyayensa ba zai gama lafiya ba duk laifi in kai wa Allah Allah yakan jinkirta sai ka je lahira ya kama ka amma banda laifin saba wa iyaye fa inna Allah yu'ajjilu li sahibihi fil hayati qabla al mamat Allah yana gaggauta duk wanda ya ci mutuncin iyayensa tun a nan duniya tun bai je lahira ba malamai suka ce wa idza tara'ara at-tifl wa shabba tamanna liwalidayhi al-maut wa huma yatamanna yani lahu al-hayat in ya kai wani matsayi da ya girma ya ga iyayen da dukiya ko da mulki yana Allah su mutu don kawai ya gaje su su ko iyaye a lokacin suna mishi marmarin ina ya rayu ya kara tsawon rai ya zama mutumin kirki shi yasa ba abin da zaka bar wa danka fiye da tarbiya na kwarai da kuma ka koya mishi addini in kana da dukiya ka koya mishi addini in kana da mulki ka koya mishi addini ran da ka bar duniya yana bakin cikin rabuwarsa da masoyi na karshe ba dukiyanka da ka tara ba ba mulkin kai da mishi ba ya rasa uba ya rasa masoyi amma in ka kai shi hannun turawa suka koya mishi tarbiya ka kai shi makarantar bokoko baka hada mishi da addini ba to yana Allah Allah ka mutu in kana da dukiya sai ce wai wannan mai gadin this is an old man yau shi zai passing away ya bar mu muwala mu sakata muwala amma idan akwai tarbiyyar addini akwai tsoron Allah yana Allah Allah rayuwar mahaifinsa ya karu ko da ma shekara nawa Allah ya gafarta wa mahaifinmu wanda suke raye Allah ya sa a rabu da su lafiya kyautatawa iyaye na da muhimmanci to kun ga wannan yaro da hadir ya kashe iyayensa musulmai ne masu imani amma yaron bai da imani don soyayyen iyaye akwai wani dan cikin iyayenka ka lura ko da iyayen nawa kake da shi akwai wanda in an taba shi sai ka je ka bin zuciya ka taba akwai wanda in yayi kuka ko sallah kake sai hankalinka ya tashi sauran iyayen ma haka ne amma da zuciyarka ya ta'allaka da irin wannan shi yasa ake ce ka yi adalci wurin rabon abin da zaka ba su kayan da zaka yi musu abin da zaka kawo musu komai ka ba su daidai saboda akwai wanda ranka ke kauna kada kaunar ya sa ka nuna kiyayya gare shi ga sauran ka nuna soyayya ga wannan hatsari ne gare shi kake jefa shi ba ku manta da tarihin annabi yusuf ba mun dan karanta kadan
yayin da ƴan uwansa suka ce la yusufu wa aquhu ahabbu ila abina suka ce la yusufu wa aquhu lalle yusufu da ɗan uwansa ahabbu ila abina su suka fi soyuwa a wurin babanmu duk alama ya nuna babanmu ya fi son yusuf da ɗan uwansa wa nahnu usbatun alhalin ga munan jama'a masu yawa kai babanmu yayi irin wannan inna abana lafi dalalin mubin babanmu na cikin bata bayyana ne tunda ya nuna yusuf yake so to ga abin da zamu yi me za su yi mishi wai saboda me suka ce abinda za a yi uktulu yusufa ba yusuf yake so ba hankalinsa na kan shi to ku kama yusuf ku kashe shi in baya ganin sa ai shikenan zai dawo dole sai so mu ko ku dauke shi ku kai shi jeji can ku jefar da shi ko ku sa shi a rijiya daga nan baban ku daga nan fuskan baban ku zai dawo ya zama ku yake kallo kuma daga baya ku zamanto mutanen kirki ku tuba ba dai kun kashe shi ba ai Allahu ghafurur rahim Allah mai gafara ne mai jin kai haka shedan zai gaya maka cewa je kai kisa Allahu ghafurur rahim ya manta kuma shadidul iqabi ne Allah je kai zina ce ai Allah mai gafara ne to kuma shadidul iqabi ne mai tsanani ne ka ji tsoron Allah kawai saboda haka annabi yusuf mahaifinsa Allah madaukakin sarki ya jarrabi annabi yusuf da halin da ya samu kansa ciki daga karshe dai Allah ya daukaka shi kuma Allah madaukakin sarki ya nuna mishi matsayinsa ƴan uwansa kuma sun gane abinda suka yi wa annabi yusuf kuskure mun gani a karatun mu na baya don haka iyaye ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku to wannan da sai Allah ya canja wa iyayen da ƴa mace kuma suka haifi ƴa mace karshen ta gashi Allah ya sanya mata albarka ta zamanto mai albarka to karatu na uku me ya faru wa ammal jidaru fa kana ghulaman yatiman bil madinati ya ya wa kana tahtahu kallahu sanna to amma wa ammal jidaru wannan katangan da ku gani kuma a tafiyansu na uku abin da ya faru wa kana li gulamaini yatimaini fil madinati kun ga wannan garin da an kira garin me alqarya fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin suka dauki tafiya har sai da suka shigo cikin wata alqarya in an ce alqarya kauye Allah madaukakin sarki ya ambaci garin kauye kamar yadda yake waka'ayyi min qaryatin hiya ashaddu min qaryatin atat ala rabbiha rusulihi fa hasabnaha hisaban shadida kuma waka'ayyi min qaryatin hiya ashaddu quwwatan ka ayyin min qaryatin akwai da yawa daga cikin alqaryoyi kauyuka wanda hiya ashaddu quwwatan ta fi karfi dangane da ainihin alqaryarka wannan garin makka wanda suka kore ka suka fidda kai an samu garuruwa kauyawa da suka fito na fito da Allah Allah ya halaka da qarya kenan kaga Allah ya kira su kauyuka kauyuka wa qalu laula nuzila hadhal qur'an ala rajul kaga haka suka gaya manzon Allah me yasa Allah bai sukar da wannan alqur'ani akan wani daga cikin manyan garuruwan nan da ake ganin su sune fitattu eh ya zamanto annabi a cikin su ya fito Taifa da Makka kenan suna kallo akwai manya a wurin su ya kamata a ce an ba su annabta ba manzon Allah kenan an kira wayannan garin alqarya alqarya to wannan garin ma an kira ta alqarya saboda mutanen garin sun ki bada masauki sun ki taimako aka kira su kauyawa in ba kauye ba ya baƙo zai zo gari
ka ganshi kamamme da mutunci ya nemi ka bashi ruwa maka hana. Amma kuma saboda mutane biyu a garin marayu darajar su sai ya canja wa garin suna, sai Allah ya ce me wa kana li gulamaini yatimaini fil madinati, kuma akwai wasu yara guda biyu matasa marayu fil madinati a cikin wannan birnin. Dalilin yaran guda biyu sai garin ya zama mai birni. A sai mutum ɗaya Allah sai ya ɗaukaka shi a garinku, sai dalilinsa sunan garin ya ɗaukaka, darajar garin ya ɗaukaka, martaban garin ya ɗaukaka. Kana fitowa da an ganka sai a ce kai daga ina kake, daga wuri kaza. Shi yasa aka samu shugabanci na gari a ƙasa, sai ƙasar ta yi daraja. Daɗin Najeriya duk inda ya shiga wasu ƙasashe da an ganshi an ga ɓarawo. Amma tun da Allah ya kawo shugabancin shugaba Muhammadu Buhari, ana kallon shi mai nagarta, mutumin kirki, ƙasashe da yawa sun so maganin martaban wannan ƙasa tamu. Dalili shi kadai ake ganin darajar mu. A sai ya kamata mu yi kishin ƙasa, ya kamata kowa ya zama mutumin kirki, ba wai kawai ƙasa mai mutum miliyan 200 a ringa kallon kawai mutum guda shine ake kallon mai nagarta, ko da yake wurin shugabanci ne. Dama ba za a haɗa ƙasan gaba ɗaya a ce dubba na ƙwarai ba. In kaga mutum ya ce mutane sun lalace gaba ɗaya, to ya fi kowa lalacewa. Ba yadda za a ce jama'a gaba ɗaya sun lalace. Man qala halaka an-nas fa huwa ahlakuhum, duk wanda yace jama'a sun lalace, mutane sun zama yan banza, sun zama yan kaza, to yafi kowa zama dan me? Ba ku karasa ba. Saboda haka sai kenan kaga Allah ya ɗaukaka wannan garin saboda waɗannan mutane. Su kuma ba ma don su ba. Wa kana abuhuma saliha, saboda ubansu mutumin kirki ne. Malamai suka ce ba ma ubansu bane, kakanni ne nasu, uba ne nasu na bakwai. An yi kakansu ɗaya, kakansu biyu, kakansu uku, hudu, biyar, shida, na bakwai ɗin shine mutumin kirki. Kuma yayi ajiya a ƙarƙashin wannan katangan na allo na zinari, wanda yake ya bari na taska ne na arziki. Yana son zuriyarsa Allah ya fidda mutanen kirki da za su zo su gaji wannan. Sai Allah ya fidda wannan cikin jikokinsa marayun nan masu albarka, albarkan addu'a da salihancin ubansu, kakansu na bakwai, sai suka cin moriyar wannan. Wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka ya ya zalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra. Yace to wannan aiki da ka ga nayi, fa arada rabbuka ay yabluga ashuddahuma, domin wa'annan abubuwa na baya da yace nayi wannan tsaga jirgi don kar a cutar da jirgin, sai yace sai nayi haka domin kada wannan sarki ya zo ya yi kaza, saboda ni ne wannan aikin. Sannan kuma wannan yaran, wannan yaron da na kashe, ina nufi ne Ubangiji ya canja musu da wanda ke fi alkhairi. To sannan kuma wannan da ya zo kan nan, sai ce fa arada rabbuka ay yabluga ashuddahuma, ba yana son ya sanya irada ga Allah mare. Ah, kenan ba mai raya yaran su kai shekaran balaga har su kai su zama mutanen kirki, sai da sanin Allah, sai da yardan Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah ne kawai zai sa girman shekarunsu ya kai wannan lokaci, sannan har ya fitar musu da ainihin wato wannan taska na ainihin wato dukiya nasu. Saboda Ubangiji Allah subhanahu wataala shi ya san me zai faru nan gaba. Cikin ilimin Allah da ya sanar da ni cewa yaran nan za su kai wani lokaci su girma, sannan a fidda wannan taska na arziki. Mutanen garin ba mutanen kirki ba ne, tunda sun hana mu ruwa, sun hana mu masauki. Mafi yawansu ba mutanen kirki ba ne, amma akwai mutanen kirki a garin. Kenan ga wannan dattijo mutumin kirki ne, ga zuriyarsa za su tozata. Idan aka bari wannan katangan ya faɗi, mutanen suka zo za su tone wannan arziki,
mutanen da sun hana mu ruwa yayin in sun ga dukiyar maraya za su bari kaga ba za su bari ba dukiyar maraya ko duk wanda ya dauka ya cinye me yake ci sannan lalle masu cin dukiyar maraya da zalunci ba komai suke cika cikin su da shi ba sai wuta saboda haka akwai wani shi haramun ma yake ta nema ya ci Allah ma ya hana shi haramun ne wani ya nemi haramun ya bita ya Allah ya hana shi amma sai Allah ya kama shi da niyan neman haramun bai samu ba to saboda haka wayannan ga duki sun hana baki abin sha sun hana su abinci sun hana su masauki in sun ga dukiyar maraya ba za su bari ba saboda haka sai aka daga wannan katangan don ƴaƴan sun girma su zo Allah sai ya fitar musu da taskar dukiyar su yi amfani da shi shin akwai hikima wurin daga wannan katanga ko babu akwai tsarewa masu rauni haƙi ko babu annabi Musa bai san wannan ba sai ya ce to ka ji dalilin da ya sa na yi wannan na baya ma ka ji dalili zalika tawilu tawili ذلك تاويل ما لن تستطيع عليه صبرا wannan shine fassaran abin da ka kasa hakuri wurin yin wannan karatu da manzon Allah ya zo ne yace ina ma dan uwana Musa yayi hakuri an yi ta dogon tafiya mu sha dogon karatu saboda haka kenan kaga annabi Musa ya koma makaranta ya nemi ainihin wato ilimi don haka neman ilimi ya zamanto wajibi akan dukkan musulmai shi yasa wato manzon Allah ya nemi Allah ya kara mishi ilimi Ibn al-Qayyim yace kafa bi hadha sharaf lil-ilm ya isa ga wannan aya da manzon Allah yace wa qur rabbi zidni ilma ya Allah ka kara min ilimi ya isa wannan ta zamanto sharafi daukaka lil-ilmi ga ainihin wato matsayin ainihin wato ilimi din nan tunda kaga annabawa suna neman ilimi suna zuwa makaranta don neman ilimi sannan ya isa neman ilimi ka san darajarsa ka san kimarsa tayaya annallaha istashhadahum wa qarrara shahadatahum Allah ya hada shedan masu ilimi tare da sunansa ya hada shedan su tare da mala'iku inda Allah madaukakin sarki ke ce shahidallahu Ya. La ilaha illa huwa al-alim Shahidallahu Allah ya shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai shi. Saboda haka bayan shaidawarsa wal mala'ika su ma mala'iku sun shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Bayan mala'iku sun shaida sai Allah yake wa ulul ilmi. Ma'abuta ilimi su ma sun shaida lalle Allah shi ya cancanta da bauta mishi kuma qa'iman bil qist saboda haka Allah madaukakin sarki yana tsaye wurin yin adalci wurin kulawa da hakkin duk wanda ya kamata a ce ainihin wato an kula da ainihin wato hakkin sa sannan kuma Allah ya shaida cewa wannan annabi Muhammad tsira da amincin Allah tabbata a gare shi annabin Allah ne Allah ya ce cewa lakin Allah ya shahadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi ya wal malaikatu yashhadu lakin Allah ya shahadu Allah ya shaida cewa alqur'anin nan da aka saukar zuwa gare ka Allah da sanin sa ya sani da sanin sa aka saukar ya shaida cewa littafin Allah ne an saukar zuwa gare ka ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam sannan mala'iku ma sun shaida wa kafa billahi shahida Allah ya isa ya zamanto ainihin wato mai ba da shaida shi da kansa akan annabta na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har yanzu ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq sai ce me Muhammad
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق شي الله شيني وندكي يا أيكو منزن الله بالهدى دا شريعة ودين الحق دا ديني نغسكيا ليظهره على الدين كل دون يرنجاي دا سورا دكان الديني الديني مسلمتي زي سامورنجاي أكام كوان الديني إمبا الدين الله با duk addinin da yake bayan kasa a yau ba na Allah bane na Allah guda ɗaya ne shine gaskiya addinin musulunci saboda haka shi ko zai rinjaye kuma Allah ya sheda cewa Muhammadur Rasulullah Allah ya sheda cewa lalle annabi Muhammad manzon Allah ne tsira da amincin Allah su tabbata gare shi saboda haka sai kenan kaga mala'iku sun sheda Allah ya sheda ma'abota ilimi su ma sun sheda yaya suka sheda saboda sun nemi ilimin sanin Allah shi yasa duk wani abin da zaka yi na aiki sai ka yi ilimi shi yasa Allah ya ce manzo Allah fa'alam yi ilimi nemi sani sanin wa sanin Allah don haka neman ilimi ya zamanto wajibi sannan annal ilma dalilun ala alkhair shi ilimin nan dalili ne na ainihin wato samun alkhairi saboda me saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din duk wanda Allah yake nufin alkhairi gare shi zai bashi fahimta na ainihin wato addini Hafiz Ibn Hajar yake cewa ai yafhamuhu Allah zai bashi fahimtan addini wa mafhumul hadis anna man lam yatafaqqa fi din duk wanda bai samu fiqihun addini ya gane addini ba ay ta'allam qawaid al-islam sai ya san kaidodi na musulunci sannan ya gane wannan ainihin wato addini sai Allah ya bashi dama yayi karatu ya san ga kaidodin addini sannan ya samu fahimta bayan kai karatun ma sai kai karatu a wurin malamai managarta ba kai ilimi da ka ba saboda idan kana neman ilimi dole ne ya zamanto ka zauna a wurin maluma masu nagarta kar ka bari da fahimtanka kawai magabata Allah madaukakin sarki ya nuna ya yi bayani yadda ainihin wato yake sanya fahimta yake tusa fahimta a cikin ainihin wato zukatansu dauki alqur'ani Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin wa Dawud da Sulaiman ko wa Dawud da Sulaiman idh yahkuman bil harzi na'am bayan nan fa ya ya sannan ku duba annabi Sulaiman dan annabi Dauda ne Allah ya ce wa Dauda wa Sulaiman da annabi Dauda da Sulaiman izi hakumani fil hars yayin da suka yi wani hukunci akan gona gona manomi yayi noma dama kullun ana samu rikici ko a Najeriya tsakanin manoma da makiyaya abinda shari'ar musulunci yace shine kai mai kiwo ka tabbatar da kana tsaye akan dabbobinka ka daure su inda dare yayi kai ko mai gona da rana ka tsaya ka kiyaye gonanka kana tsaye kana gadi kana nomanka kada ka bari da rana tsaka dabbobi su shigo cikin gonanka kowa ya tsare kuma a samu burtali inda za a ce wannan shanu suna kiwo a nan ba a grazing area ne ba a zuwa a yi noma duk wannan rikici da ake ta samu a Najeriya da kowa ya taso ya sani akwai kudin jangali da Fulani suke biya saboda an ba su wuri na kiwo grazing areas wanda ba a noma a wurin amma an waye gari duk kusa an kwace shi an je an nome ba Fulatani ya rasa ina zai je ya noma inda zai kiwo saboda haka dole a dawo a kiyaye wannan haki a ba kowane mai haki hakinsa to sai wani manomi ya kawo karan wani mai kiwo wurin annabi Dauda cewa ya shiga gonarsa ya kuma cinye mishi gonar annabi Dauda ya sa aka kira manomin
mai kiwo daga zuwan mai kiwo da dabbobin sa sai annabi dauda sai kwace dabbobin gaba daya sai ce tunda ya cuce ka ya cinye ma gonanka to mun kwace wannan dabbobin sa kai kuma mun baka wannan shine hukuncin da annabin Allah yi bayan sun fita za su tafi sai annabi Sulaiman sai ya kira su yace yayi akai annabi Sulaiman danwa dan annabi Dauda suka ce ga hukuncin da akai mai gona ya fito hankalinsa wato cikin murna da jin dadi makiyayi an kwace dabbar sa ya zo cikin tashin hankali sai suka ba annabi Sulaiman labari sai annabi Sulaiman yace to ku dakata sai ya koma wurin babansa yace ya annabin Allah ga hukuncin da kai amma ni abinda nake gani da zaka saki gyaran wannan hukunci a fahimta ta abinda ya kamata a yi shine ka karbi wannan dabbobin ka ba wa ainihin wato manomi ya ci gaba da amfani da dabbobin yana samun nono yana sha shi ko mai gona da aka mishi ainihin wato wannan barna ka dauki gonansa ka ba wannan makiyayin ya koma ya sake gyara gonan yayi noma har gonan ta girma ta kai matsayin yadda take a yanzu daga nan a sake karban dabbobin sa a mayar mishi mai gona kuma a bar mishi da gonar sa yana fadin wannan sai annabi Dauda yace dana kai gaskiya shi yasa Allah yace fa fahamna ha Sulaiman shin zaka ce annabi Dauda bai da ilimi ne yana da ilimi amma sai Allah ya ba ya bashi yayi wani hukunci da dan sa yazo ya bashi shawara da fahimta kuma ya karbi fahimtan na dan sa ya sauka kuma daga fahimtar sa yace to kai ku dawo kai mai noma kai ne aka ci gonanka yace eh to yanzu ga wayannan dabbobi ka karba ka je ka ci gaba da shan nono kai kuma da kai barna ka cinye mishi gona yanzu ka koma ka je ka gyara gonan an ruwaito cewa gonan inabi ne inabi kuma yana daukar lokaci kafin ya girma har ya soma yin yaya saboda haka ka je ka tsaya sai gonan nan ya gyaru ya kawo matsayin sa daga nan in ya kawo ka dawo min da shanu ko ka dawo min da raƙuma ko ka dawo min da tumakan daga nan sai a mayar wa ainihin wato mai gona sai ya karbi gonan sa kai kuma ka karbi dabbobinka daga nan an zauna lafiya ko kuma a wani ruwaya aka ce a'a wasu mata ne guda biyu suna kiwo suna da jarirai suna jeji sun fita sai ga kirkici ta zo da gudu kirkici na zuwa sai ya kama yaro da zuwa larama ke nuna min wani yaro an goya shi a bayan zaki ne ko bayan damisa na ce wannan goyo ko mummunan goyo ne saboda haka wannan damisan ko kirkicin na zuwa sai ya dauki yaro sai ya gudu sai matan suka watsa ɗayan ta dawo da ɗanta da gudu tana haki wannan ma na haki sai ɗayan ta ce a danki aka sace ta ce a danki aka sace sai aka kama rigima akan wannan ɗan guda ɗaya ita wannan ta san ɗanta aka sace amma ta ƙi sai aka ɗauki ƙara aka kawo wurin annabi Dauda annabi Dauda yana zaune matan suka shigo suka ce wannan ga abin da ya faru kirkici muna kiwo sai kirkici ta zo ta sace ɗa ɗana ne ɗan ta ce a ɗana ne wannan ɗan da ya rage nawa ne wannan ma ta ce nawa ne ɗayan wanda ɗanta shi aka wanda ba a sace ɗan ma'ana wanda aka sace ɗan ɗaya daga cikinsu sai ta fashe da kuka tana kuka cewa wallahi ba ɗanta ba ne ɗana ne wannan kukan ya sa alhalin ba ita ba ce mai gaskiya kenan ɗan ‘yar uwarta ce amma ta yi kilimin cewa ɗanta ne ɗanta ne aka sace amma saboda kukan sai annabi Sulaiman annabi Dauda sai kwace wannan ɗan a wurin uwarta sai ba wannan wanda ɗanta aka riga aka sace kirkici ya ɗauke saboda ta yi kuka ka san mata ba wuyan kuka domin yanzu da mace tana alƙalanci za ta yanke hukunci wa wani ɓarawo ya yi sata an yanke hukunci
ko kuma ya yi kisan kai a yanke mishi hukuncin aje a kashe shi da ƴaƴansa da matansa suna nan a fashe da kuka in ta juya ta kalli ƴaƴan tausayi na iya kama ta ta janye wannan hukunci saboda tausayin mata to annabi Dawuda da ya ga ta fashe da kuka ita mara gaskiyan wanda ɗanta ya riga an cinye shi sai ya ɗauko ɗan wannan ya bata suna fita sai suka samu annabi Dawuda annabi Suleiman sai annabi Suleiman ya ce yaya me ya faru suka ce kaji hukuncin kaji abin da ya faru ƴaƴanmu ne guda biyu muna kiwo kirkici ya zo ya sace ɗaya daga ciki ya cinye kuma sannan ni ɗan nan nawa ne ita ma wannan ta ce nata ne na ce nata ne aka sace ta ce nawa ne shi ne muka kawo wurin annabi Dawuda annabi Dawuda yanzu ya yi hukunci ɗan nan ya ce a bata ni ko na san ɗana ne amma ta yi kuka shi kenan sai annabi Suleiman ya ce to abinda za a yi ku zauna sai ya shiga ɗaki sai ya ɗauko wuka sai ya ce miƙo min yaron bari in yanka raba muku biyu ke ki ɗauki rabi ita ta ɗauki rabi ita uwar ɗan ta ce wallahi na bari ni na yarda a bata ɗanta ne a bata ɗanta ne tana cewa a bata ɗanta ne sai ce na gane ke ce uwar yaron don haka ya ɗauki ɗan ya miƙa mata saboda haka wannan hukunci da ya yi shi ne fafahamnaha sai muka fahimtar da annabi Suleiman wannan hukunci saboda haka sai kenan kaga idza arada Allahu bi abdihi khairan yufaqihu fi din in Allah na nufin bawa da alheri sai ya bashi fahimta na addini ba wai yawan karatu ba za ka ga mutum yayi karatu da yawa amma ba shi da fahimta shi yasa wani bawan Allah wani yazo wurin sa cewa ana ruwa gashi nan sanyi ya kama shi kuma sannan manzon Allah yayi magana akan isbagul wudu ko isbagul wudu ala al-makare cewa ko da lokacin sanyi ne ka cika alwala saboda haka shi ko sanyi da ake yi a wannan lokacin sai ya ce ayi annabi ya ce alheri ga mumini shine ya cika alwala don haka wankan janaba da ya kama ka yanzu cikin wannan dari lokacin sanyi ka je ka yi wankan shine alaman imani ya ce in yi wanka in na yi wanka zan shiga tashin hankali ya ce ai ba ka yi wanka ba kuma shikenan ba imani ya sa shi je yi wanka yana ɗiban ruwan sanyi yana zubawa a jikinsa sai ya mutu ya kashe shi ko bai kashe shi ba saboda mummunan fahimta amma musulunci ya zo da addini mai sauki abinda manzon Allah yake ce ku cika alwala shine ko da lokacin sanyin ne kenan in za ka yi alwalan ka yi ƙoƙari ko daidai gwargwado ka shafa abinda kake iyawa ka yi alwalan cikakke ba tare da ka yi guntun alwala ba in ko ka nemi ruwan zafi ka yi alwala da shi ka cika alwala musuluncin nan mai sauki ne wannan su'ul fahmi ala addini mummunan fahimta akan addini shi ya jefa waɗansu matasa yasa da sun ganka kawai a ɗaura ma kaurasa ka zama kafiri duk abin da kai na zunubi ma akai ka ga kafirci Allah ka kiyashe mu saboda haka sai kenan neman ilimi wajibi ne me neman ilimi mala'iku suna sanya fukafukinsu don yin tawali'u ga mai neman ilimi annal mala'ikata tada'u ajnihataha li talibil ilm me neman ilimi mala'iku suna sanya ainihin wato fukafukinsu don nema mishi ainihin wato gafara wa innal mala'ikata latada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna'u saboda yadda da abin da yake ainihin aikatawa rawahu abu daud ya rawaito wannan hadisi ibnu al-qayyim yace wa wudul mala'ika yayin da mala'iku su ya sanya wannan ainihin wato fukafukin su ga mai neman ilimi don menene yace tawadhi allahu don tawali'u ga wannan mai neman ilimi wa tawqiran wa ikraman don girmama shi da martaba shi lima yahmiluhu min mirasin nubuwa saboda abin da ya dauka na daga ainihin wato gadon annabawa saboda qur'ani ya ce innama yakhsha allah min ibadihi ulama abin sani kawai masu tsoron Allah ko cikin bayan Allah su ne malamai sannan manzon Allah ya ce wa innal ulama warasatul anbiya kuma maluma su ne ainihin wato magada annabawa ba wai sun gaji annabta ba sun gaji ilimi saboda haka duk mutumin da ya riko da ilimi ya yi riko da ainihin wato hanya wanda yake dodar hanya babba hanya da ainihin wato Allah madaukakin sarki yake umarni da shi saboda haka wajibi ne akan dukkan bawan Allah da ya zamanto
yana kokari don neman ilimi, to yayi kokari ya nemi ilimin ta hanyar da manzon Allah yayi umarni da kuma yin tawali'u ga maluman da suke ainihin wato neman ilimi. Fadlul ilmi khairun min fadlil ibada, falalan ilimi yafi alkhairi akan falalan yawaita ibada. Wai malamai suka ce malami in yana bacci, baccinsa yafi ibada na jahili, domin yanzu jahili na sallah a masallaci, shedan na so ya zo ya bata sallan, amma yana tsoron malamin nan kar ya tashi, in ya tashi zai gyara mishi sallan. Saboda haka ibada yana da muhimmanci bawan Allah ya tashi ya yi ta neman ilimi. Kafa bil ilmi sharafan, ya isa ainihin wato ilimi ya zamanto sharafi ne, abin ainihin wato nema ne. An yad'iyahu man la yuhsinu, koda wanda bai yi ilimin ba yana Allah Allah ce mishi malam. Wa yafrahu bihi idha nusiba ilayhi, in an danganta shi an ce mishi shi malami ne, zai rika jin dadi. Duk wanda aka ce mishi jahili sai ya ga an walakanta shi, sai ya ga an ci mutuncinsa, amma da an ce mishi gata malam sai ga yana jin dadi. Amma an ce kai jahili zo, zai yadda, kaga sai ya ta fada. Saboda haka sai kenan ilimi wani abu ne wanda yake ya kamata ka neme shi. Shi yasa Mu'adh ibn Jabal yana cikin ainihin wato manyan sahabbai na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shine wanda ainihin wato bawan Allah ne wanda manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai da ya taba hada tafiya tare da shi a ainihin wato kan alfadarinsa ko kuma kan abin hawan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Mu'adh ibn Jabal, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yayi magana akan sa, yace shine a'lamul ummati bil halali wal haram, duk cikin wannan al'umma ba wanda ya kai shi sanin halal da kuma ainihin wato haramu. Sannan wato Abdullahi dan Mas'ud yana cikin wanda manzon Allah ya hada shi da shi yayin da aka hijira zuwa Madina. Abdullahi dan Mas'ud saboda yadda ya ga halin Mu'adh yana kiran shi wato ummatul qanita. In kana neman yadda manzon Allah, yadda Allah ya kira annabi Ibrahim, kana ummatan inna Ibrahima, kana ummatan qanitan lillahi halifa. Ya sai da Allah ya yaba wa annabi Ibrahim ta rayuwarsa shi kadai kamar rayuwar al'umma. To Abdullahi dan Mas'ud sai da ya sifanta Mu'adh dan Jabal da wannan, shine wanda manzon Allah ya tura shi Yaman don ya je wa'azi. Mu'adh dan Jabal sai ya ce ta'allamul ilma fa inna ta'allumahu lillahi ta'ala khashya wa talabahu ibada wa muzakiratahu tasbihun wal bahth anhu jihadun wa ta'limuhu liman la ya'lam sadaqa wa badluhu li ahlihi qurba li'annahu ma'alimul halali wal haram wa manar ay wa manaru ahli al janna wal unsu fil wahsha was sahibu fil ghurba wal muhaddisu fil qulwa wad dalilu ala sarra'i wad darra'i was silahu ala al a'da' waz zainu indal akhilla yarfa'u Allahu bihi ta'ala aqwaman wa yaj'aluhum fil khairi qadda wa a'immatan tuktabasu atharuhum wa yuqtada bi fi'alihim wa yuntaha ila ra'ihim targabu al mala'ika fi qullatihim wa bi ajnatiha tamassuhum yastaghfiru lahum kullu ratabin wa yabisin hatta al hitan fil bahr wa hawamuhu wa siba'u at-tiran wa siba'u at-tir wa an'amuhu li'anna al-ilma hayatul qulub ay hayatul qulub min al-jahl wa misbahu al-absar min az-zulm min az-zulm. Saboda haka wa'annan sune kalmomin da ainihin wato Mu'adh dan Jabal ya ringa siffanta mai ilimi da irin yadda ilimi ya kamata a kasance. Don haka ilimi wani abu ne mai fadi, ilimi wani abu ne mai girma wanda ya kamata kowa ya tashi yayi ta iya kokarin saurin neman ilimin addini, sannan kuma da me da neman ilimi irin ainihin wato zamani. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon aiki da abinda Allah ya sanar da mu. Allah subhanahu wataala shi mana jagora. Nan ya kamata mu takaita, har yanzu dai muna magana akan alƙalami, amma watakila zuwa gobe za mu ƙarasa insha Allah, daga nan sai mu ci gaba da ainihin wato bayanin ayoyi na gaba. Allah ya sanya albarka. Don zirga-zirgan 'yan mashin, 'yan acaba, 'yan keke napep, kuma ana tafsiri cikin dare,
ana tashi kuma karfe 10 kafin a ce za a koma gida za a ga jami'an tsaro suna tare hanya saboda haka mun kira gare shi a hudubar juma'a da muka yi yayin da yake zaune kuma alhamdulillah ji cikin dare zuwa karfe 9 ko 10 ya bada sanarwar cewa an ƙara awa daya kenan yanzu ya tashi daga karfe 10 zuwa karfe 11 shin gwamnati fintir ya kamata a mishi addu'a ko bai kamata ba yayi abin kirki ko bai ba to mai girma gwamnati ɗan adamawa suna Allah saka maka da alkhairi wannan haka ake so idan shugabanni za a yi kira zuwa gare su a nemi alfarma irin wannan a irin wannan wata don neman su sa hannu saboda a karantar da al'umma addinin musulunci kuma wannan karantarwa zai ƙara nitsar da bayin Allah cikin su akwai ƴan shila ko masu wayannan ɗabi'o'i miyagu marasa kyau kuma ƴaƴanmu ne ƴaƴan shila ba ƴaƴanmu bane ƴaƴan musulmi ne ko ƴaƴan kristoci ne ƴaƴan musulmi ne wataƙila mai jin wannan wa'azi daga nesa zai ce meye ƴaƴan shila ku gaya mana ya ƴaƴan shila suke Adamawa su ne wa su ne masu ƙwace waya kuma su sare hannun mutane su yi ta'addanci har ma su soka wa mutum wuƙa saboda ɗan wani abu na ƙanƙani na duniya su ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi magana akwai waɗanda suke sai da rayuwar duniya da samani ƙanƙani su sai da lahiransu su so duniya shin muna son su shirya ko ba ma so ba abin da zai canja su ya mai da su yaran kirki sai irin wannan wa'azi ƴan shila don Allah ku tuba ku daina shilanci muna kira gare ku ku ne ƙashin bayan wannan al'umma ku ne za mu yi alfahari da ku wata rana ku ne limamai kun yi karatun alƙur'ani zai hau kan mimbar yana huduba sai wani ya sunku ya ce kai Allah sarki da faɗan shila ne yanzu ya canja ka ji har kira yake zuwa ga Allah haka ne ko ba haka ba haka muke fata wata ran ya zauna yana tafsiri a ce oh Allah mai iko kaga wannan malami mai tafsiri nan da ɗan ta'adda ne yanzu ko ya canja ya zama mutumin kirki haka muke fata don haka fatanmu da ku canja ku zama mutanen kirki Allah ya sa sun ji Allah ya sa su gyara in ko ba masu shirya bane ba masu gyaruwa bane Allah ka yi mana maganin su Allah ka sa al'umma su huta da sharrin su duk wanda yake son ya shirya a cikin su Allah ka shirye shi wanda bai da niyyar shirya Allah ka yi mana maganin sa irin yadda Hadir a tafiyansa da karatun Annabi Musa yayi magani wa iyaye don kar ƴaƴan su mai da iyayen zuwa ga halin da aka gaya mana na kafirci to su ma ya kamata gwamnati ta yi mana maganin irin wayannan to muna fatan Allah madaukakin sarki ya taimake mu ya sanya albarka